zaki samu voltan ki 1.5 simas sai ki samu gongoni uku na sugar din ki sai ki matsutsuka su da muciya ko da mixer bayan kin yi mixing din sai ki zuba kwanki guda 10-12 kuma mixing din sa to za yanzu ni biya sai ki saka zaki kara flour gongoni daya ya zama gongoni 6 kenan ni ma zan dan kara sai ki saka baking powder ko chokali ɗaya da tablespoon guda ɗaya kai yawa gashi nan sai ki sa oven ki gasa to gashi nan after na fito da shi daga oven it's very soft nice yawa gashi nan after ya gasu ga wannan ɗin nan gashi